muku hanya mafi sauƙi da za ku yi using ɗin wannan website ɗin nan namu ko wannan software ɗin nan tamu ta Ibkha budget. Da farko za ku shiga any browser ɗin wayar ku, sai ku yi searching ɗin ibkhabudget.ibkhadata.com.ng, sai ku buɗe ku ga wannan tallan, sai ku clicking ɗin Facebook, sai ku zo ku yi following ɗin mu a Facebook. Haka sai ku clicking ɗin Instagram, shi ma sai ku yi following ɗin mu a Instagram. Sai ku clicking ɗin X, shi ma sai ku yi following ɗin mu a X. Bacin ko riga da kun gama, ko sai ku clicking ɗin wannan cancel ɗin. Kuna cancel ɗin nan zai nuna muku haka. Da farko tunda mu ba ma using ɗin wannan currency ɗin nan na Japanese yen, ba mu da shi, sai ku mu clicking kuɗin Japan, sai ku mu zo mu clicking ɗin naira. Za ku ga cewa balance ɗin ya riga da ya koma naira. A farko idan mun riga mai da shi naira, abinda za mu yi wurin wannan add transaction ɗin nan, a nan ne za ka zaɓa idan misali riba ka samu a kasuwancinka, za ka yi add transaction. Haka ma duk wani abin da za ka yi, imma riba ka samu za ka saka nawa ka samu, imma kuma wani kake bi bashi za ka rubuta, imma kuma kuɗi za ka saka za ka yi budgeting ne, za ka rubuta add transaction. For example ne a ce riba na samu, zan zo ne clicking ɗin misali Ibkha data na rubuta ribar da na samu kenan, na samu naira 1000. Zan zo ne clicking ɗin 1000, sai na zo nan date, a wani date na samu ribar na, misali yau, sai na clicking ɗin yau. Sai na zo categories, a categories ina bayanin clicking ɗin bayanin adin ɗin Ibkha data. Wannan categories ɗin shi ne zai ringa identifying ɗin cewa na samu 1000 ne a Ibkha data. Sai na zo ne clicking ɗin add categories. Bacin na clicking ɗin categories, sai na zo nan gashi nan Ibkha data ɗin nan ya fito, sai ni add transaction. Muna adin transaction, za mu ga wannan total balance ɗin ya riga da ya nuna mana naira 1000. Wannan na samu ribar naira 1000 kenan. For example idan a 1000 da na samu riba na cire 500, zan zo na rubuta Ibkha data still shi ma'ana. Zan zo ne clicking ɗin, sai na in misali na cire ko ina bin mutum bashi, zan zo ne clicking ɗin minus, sai na danna 500, sai kawai na zo ne clicking ɗin set. Zan zo na zaɓi wurin category, sai na zo na zaɓi, sai na clicking ɗin wurin Ibkha data, sai na zo na danna add transaction. Da za mu ga cewa da na saka transaction ɗin cewa na samu ribar 1000, za mu ga nan ya nuna mana plus 1000. Da na cire kuma 500, ya nuna mana cewa minus 500. To wannan shine hanyar da za ka irin budgeting ɗin kuɗinka, ko kuma wani ita ce hanyar da za ka yi budgeting ɗin kuɗinka, ko kuma za ka record ɗin wani income ɗin da ka samu, ko kuma wani expensive ɗin da ka kashe kenan. Expensive ɗin da ka kashe, for example idan kana bin mutum bashi, za ka zo ka rubuta sunansa. For example ina bin kaina bashi, misali shi nawa nake bin bashi, misali ina bin shi 1000. Zan zo ne clicking, zan sa date 1000. Zan zo ne zaɓi category, zan clicking ɗin others, sai zo ne add in transaction. Yanzu ne nuna mun cewa da ina da balance ɗin 500, yanzu to da nake bin shi 1000 ne ya nuna cewa balance ɗina ya zama minus 500, cewa ina bin mutum bashi naira 1000. Da ce kawai in iya bashi kawai zan yi recording, kawai zan zo na ringa rubuta bashi adadin bashin da nake bin mutane, automatic zan ringa ganin adadin bashin yana karuwa a wannan total balance ɗina. Nan wannan shine transaction. Idan ni clicking ɗin wurin income ɗin nan, zai nuna min iya abin da na samu, gashi iya abin da na samu kenan. Amma gashi kuma expensive ɗina na farko na cire 500, gashi ina bin shi 500. Wannan na rubuta shi ne, idan kana bin mutum bashi za ka iya rubuta sunansa da sauransu. Nan kuma spending overview ɗin, idan na danna all, zai nuna min cewa gashi na abin da na kashe gaba ɗaya, kashewa abinda abinda ka cire, abinda yake bin bashi zai nuna maka. Nan kuma gashi abinda na samu naira 1000. Za mu ga spending overview ɗin nan, bashin da nake bi ko kuma abinda na cire ya dan fa abinda na samu. Za mu ga bambancin nan kenan. Nan idan kuma kai clicking ɗin finance summary, nan a daily zai ringa maka summary ɗin abinda ka samu a daily, idan a weekly ne, idan a monthly ne, idan annually ne. Idan for example ni ne a nan a Ibkha budget na record ɗin wata ɗaya ina record, duk kullum zai ringa nuna mun summary ɗin gaba ɗaya abinda na recording. In riba nake samu, abinda nake samu a kasuwanci na, zai ringa yi mun calculating ribar da nake samu. Haka ma idan asara ne a kasuwanci na, haka ma in na rubuta zai mun calculation. Haka ma zai mun calculation ɗinsa na sati da na wata
da na shekara duk zai riga ya mun calculation wanda zai ringa gani a nan. Yan for example ka riga da ka gama record din duk wani transaction ɗinka kuma kana son kai collecting in data ɗinka, hanyoyi uku ne za ka yi saving din wannan data ɗin naka. Na farko idan kai clicking in export as CSV ka clicking din sa za mu yi downloading din abun mu ne as Excel, gashi na kamar da yake gani yanzu mun da din sa Excel. Za mu riga da mu zo mu buɗe magana mu clicking din sai mu buɗe kuma data ɗin da muka riga da muka yi saving. Da suna waɗannan su ne data ɗin da muka riga muka yi saving. Tunda dai na muku bayani akan waɗannan data ɗin, to hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma shine export as PDF. Na san majority in mun riga da mun san menene PDF, shi ma kuma za mu zo mu clicking in PDF ɗin sai mu zo mu open. Shi ma gashi nan idan muka zoom zai nuna mana, gashi nan idan muka zoom zai nuna mana gaba ɗaya transaction ɗin da muka yi a duk gashi nan za mu riga da mu gani. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku ita ce kuma hanyar share. Gashi nan bayan mu jira shi ya buɗe. Hanya ta uku kuma ita ce hanyar share, wanda za ka iya wa mutum sharing ɗin wannan record ɗin da kai gaba ɗaya. Amma oganka ne a wurin aiki ya ce ka tura masa budget ɗin da kai gaba ɗaya, to za ka iya masa sharing wurin zaɓuwa, so za ka iya masa sharing ɗin gaba ɗaya. Summary ɗin da ka za ka iya sharing ɗin gaba ɗaya budget ɗin da ka riga da kai. Gashi nan bara ya buɗe mana WhatsApp ɗin nan muka da ku sharing a WhatsApp. Ba wai iya WhatsApp za ka iya sharing, duk wani social media ɗinka za ka iya sharing ɗin wannan budget ɗin da kai ko kuma wannan transaction ɗin da kai cikin sauƙi. Gashi nan for example idan ni clicking, gashi nan ya riga in muka gashi nan ya riga ya nuna mana gaba ɗaya transaction ɗin da muka zamu zo mu clicking ɗin duk gashi nan, duk wannan su ne transaction ɗin da muka. For example idan mutum kake bi bashi kuma a ce kana bin mutum bashi, to sai ya biya, in ya biya ka kuɗin ka. For example ni yanzu ina bin shi 1000, to a ce sai ya biya ni kuɗi na, sai zo ne clicking ɗin wannan alamar box ɗin nan, ina clicking automatic na riga da na cire min transaction ɗin. Shikenan ko da zan ƙara saving ɗin wani data ɗin automatic za a cire shi ya riga da ya kuɗi, shikenan an cire. Haka idan ma ƙara shi ya ƙara ta kuɗin, haka still shi ma zan ƙara zuwa na saka, idan ya biya ma zan ƙara cirewa.